Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku zo ku ji labarin wannan bawan Allah. Tahi ne kawai ni ma na tsinci wannan abu. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu rasuwa. Muna roƙon addu'a daga gare. To daga bisani kuma ya ka tsinci faifan bidiyon wannan bawan Allah wanda ake ikirarin mutuwarsa. Yake tambayar mutane me yasa suke zimar haka. Hakan ba daidai ba ne. Ku zo ku ji labari daga gare shi. Jama'a assalamu alaikum. Don Allah wannan wata irin sanarwa ce da za ta zo muku a bagatatan. Sanarwa ce da kuma roƙon arziki dan Allah. Ina roƙon arzikin dan Allah mutanen da suke kashe ni a social media dan Allah su haƙuri su daina kashe ni haka. Ayi haƙuri, ai na kasu. An kashe ni ya fi so 10. Saboda Allah da Annabi, to dan Allah ai haƙuri, a kyale, a daina kashe ni haka, a bari sai mutuwar ta gaskiya ta zo dan Allah. Ba karamin tashi hankali bane. Yau na waye gari wannan ikira daga wannan gari, daga wannan jiha, daga wannan jiha, ana wallahi wasu har kuka suke yi cewa sun ga na mutu da wasu abu makamantan irin wannan. Da na daina kulawa, in aka ce na mutu sai in haƙura har abin a ya gama trending abin ya wuce. To wallahi tashin hankalin shine irin yadda mutane suke ta kira ana wasu da kuka. So dan Allah ai haƙuri, a kyale ni haka. Mutuwan nan dai layi ake bi, muna kuma kan layi. To dan Allah masu kashe ni su yi haƙuri, su kyale mutuwar ta gasken ta zo, sai na zo kan layi don Allah. Ko kuma masoya da ake ta abin nan, don Allah ku haƙuri. Mutuwan nan ba ta Allah da Annabi bace. Wallahi wasu ne suke yi kakoi. Ku yi haƙuri don Allah don Annabi. Ina godiya da soyayyar da aka nuna. Don Allah a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Na gode. A yi haƙuri a banda sai mutuwar ta gaske ta zo, ko ba haka bane? Ku zo mu ɗauki tallan nan. Ina shi wannan ɗin.